Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode hadisi na 37 haddasana Muhammad ibn Bashar Muhammad dan Bashar ya ba mu labari qala yace akhbarana Abu Dauda ya labarta mana qala yace akhbarana Hammam ya labarta mana an qatadata daga qatada qala yace qultu li Anas bin Malik nace ga sayyidina Anas dan Malik hal kadafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shin manzo Allah zirada ni cha Allah tabbata gare shi yayi furfura ko kuma a'a manzo Allah zirada ni cha Allah tabbata gare shi yana rina furfura sai ce lam yablughu dhalika manzo Allah zirada ni cha Allah tabbata gare shi furfurarsa ta kasance yar kadan ce kadan din ma sosai inna ma kana shayban fi su da gaihi sai dai ya kasance akwai wannan furfurar a tsakanin su da gaihi shine abin da yake tsakanin ido da kunni nan kenan yana da furfura a nan amma dai an ce yar kadan din da aka fada walakin Abubakar kadaba bil hinna'i wal khatay sai dai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Allah ta bata gare shi yana rina wannan furfurar da abin da ake cewa lalle ko wuta-wuta wannan hinna'in da katani wasu itatuwa ne guda biyu ɗaya idan ka sa wa gashi yana mai da shi kamar jaja-jaja ɗaya idan ka sa wa gashi yana mai da shi baki to wannan guda biyu sai a cakuɗa su sai a yamutsa sai a shafa wa gashi ba zai sa ya baki ya yi dau kamar dayin ba sannan ba zai fito da jaja-jaja kamar an yi jan gashi ba to wannan itatuwa guda biyu shi ne Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode